A yau mun zo muku da cikakken tarihin jarumi Alin Nuhu, amma kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙara domin samun shirye-shiryen mu. Wane ne Alin Nuhu? Alin Nuhu jarumi ne wanda ya fice kuma ya taka rawa wajen cimma ɗaukakar sa. Jarumi Alin Nuhu ya yi fice a Nigeria da ma sauran ƙasashen ƙetare sakamakon fitowa da yake a ɓangarori duka ɓangarori guda biyu na masana'antar shirya fina-finan da ke ƙasar, wato Nollywood da kuma Kannywood. Jarumin ya fara shiri ne tun a shekarar 1999 har zuwa yanzu, inda jarumin ya fito a fina-finai sama da 200. Haihuwar jarumi Alin Nuhu. An haifi jarumi Alin Nuhu ne a jihar Maiduguri da ke Borno State da ke arewa maso gabashin Nigeria a shekarar 1974 ranar 15 ga watan uku. Mahaifinsa Nuhu Fuloma ɗan asalin garin Balangane da ke jihar Gombe, mahaifiyarsa Fatima Kardiram Digima 'yar garin Bamace da ke jihar Borno. Karatun jarumi Alin Nuhu ya girma ne a Kano, inda ya primary da secondary a cikin garin Kano. Daga nan ne ya samu damar shiga jami'ar garin Jos, inda ya karanci geography. Bayan ya gama ya tafi bautar ƙasa a garin Ibadan da ke jihar Oyo. Sannan jarumin ya halarci makarantar jami'a da ke kudancin California a America, inda ya yi karatu a ɓangaren shirya fina-finai. Manya-manyan kyaututtuka guda biyar da jarumi Alin Nuhu ya samu a harkar fim. Na ɗaya, a shekarar 2005 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa Best Actor. Na biyu, a shekarar 2012 ya lashe jarumin da ya fi kowa Best Actor Hausa daga Nollywood Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta dogaren Kannywood daga arewa Music and Move Award. A shekarar 2017 jarumin ya yi nasarar lashe kyautar karramawa ta gozon jarumi daga Northern Nigerian Peace and Award. A shekarar 2019 City People Entertainment Award ta karrama shi a gozon mai bada umarni. Fina-finan da jarumi Alin Nuhu ya fito a Bollywood: Banana, Blood and Hyena, Iceland Host, Confusion, Dear Afai, Last Fight to Abuja, Ojo Kokoro da dai sauransu. Series film ɗin da Alin Nuhu yake yi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood: Alaƙa, Izarsu, Burin Masoyi, Muƙabala da dai sauransu. Wannan shine takaitaccen tarihi na jarumi Alin Nuhu. Domin samun wasu tarihe-tarihen na manya-manyan mutane da kuma jagaman Kannywood, kada ku manta da danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda daga mun saki sabon shirye-shiryenmu za su zo gare ku kai tsaye. Mungode.